Barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan lokaci. Ni ce ɗin nan dai na sake dawowa. To, a taƙaice dai yau topic ɗinmu da za mu yi shi ne a kan yadda za ka taɓa mace. Wuri huɗu da za ka taɓa mace ka ja hankalinta ka tada mata da hankali, sha'awarta ta tashi a lokaci guda shi ne. Zan gaya muku ɗaya bayan ɗaya har zuwa huɗu. Na farko, idan ka tashi kana son ka ja hankalin matarka, za ka fara da ɗan taɓa mata hannu, tafin hannayenta kana ɗan wasa da su, kana ɗan shasshafa su, kana mummurza su. Za ka ga ta waigo tana ɗan maka bazawarar dariya, tana maka wani kallo mai ɗaukan hankali. Kana nan kana tafi sai ka koma ka sumbaci goshinta, bi ma'ana ka yi wa goshinta wani kiss mai ɗaukar hankali da tada sha'awar mace. Za ka ga ta ɗago ido ta kalle ka, ta yi maka wani kallo, kallon da kai ma zai tada ma da hankali. Ta ji daɗin abin da kake mata, da inda kake taɓa mata, da inda kake shafa mata. Sai ka koma ka ƙara shafo kumatunta. Za ka ga ta ɗan yi murmushi, ta ɗan kau da kanta kaɗan. Alamun murmushin jin daɗi kenan, tana gamsuwa da abin da kake mata, kana tada mata da sha'awarta. A matsayinta na 'ya mace, bebinka, ikilesi ɗinka, chocolate ɗinka, mangoti ɗinka. Da fatan kuna jin daɗi yanda nake nishaɗantar da ku kuma nake fuskantar da ku duk yadda za ku ja hankalin matanku da 'yan matanku. Na huɗu shine za ka kama leɓɓanta masu laushi, kana tsotsa kana mata kiss. Za ka ga gaba ɗaya hankalinta ya tashi, kana shasshafa mata kai, kana tsotsan harshenta, ka zura harshenka kana wasa da shi a cikin bakinta mai laushi da ƙanshi mai daɗi.